Jama'a barkanmu da warhaka daga tashar tamu da za ta dinga bayani game da mawakan Hausa musamman Kannywood. Fitaccen mawaki a masana'antar Kannywood Nura M Inuwa ya shaida cewa muhimmin abin da yake masa daɗi a rayuwarsa da sana'arsa shine yadda waƙoƙinsa ke gyara ɗabi'un al'umma. A hirar da ya yi da BBC, jarumin ya bayyana cewa babu abin da ya fi dacewa da kuma moriya kamar a ce mutum ya yi abin da zai gyara al'umma. Na rera waƙoƙi da dama da suka sauya tunanin mutane bisa wani abin da suke so su aikata, amma kuma bayan saurari wakar sai suka canja shawara, suka gani abin da za su aikata bai dace ba. Nura M Inuwa yana ɗaya daga cikin fitattun mawaka wadda ba sa fitowa a fina-finai, inda mawakin ya bayyana cewa ya dage ne ga mai da hankali ga waka. Bana so in ringa gwamutsa waka da fitowa a fina-finai, na mai da hankali ne zuwa waka. Nura Musa Inuwa, wanda aka fi saninsa da Nura M Inuwa, an haife shi a ranar 18 ga watan Satumba shekarar 1989 a Gwamaja da ke karamar hukumar Dala ta jihar Kano. Nura ya yi makarantar firamare a Masaka, wato Masaka Special Primary School. Ya yi karatunsa na sakandare a Gwamaja 2. Mawakin bai ci gaba da karatu gaba da sakandare ba, ya kama harkan waka. Mawakin Nura ya fara waka ne tun yana karami, wadda hakan har Allah ya sa ita ce harkar cin abincinsa. Nura ya shaidawa manema labarai cewa yana da wakoki da yawa wanda sun hada da fina-finan Hausa, na siyasa, na soyayya da dai sauransu. Wadda mawakin ya ce ba a rubuta masa waka, duk komai shi yake yi wa kansa. Mawakin na da manyan abokai ciki har da Adam A Zango, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa. M Inuwa ya samu kyaututtuka da dama kamar su gwarzon mawaki na shekarar 2014 na City People Entertainment Award, gwarzon jarumi na shekarar 2017 na City People Movie Award, gwarzon mawakin Hausawa Award na shekarar 2020. Nura M Inuwa ya yi aure a shekarar 2017, inda ya auri matarsa mai suna Amina da 'yarsu mai suna Aisha, amma ana mata lakabi da Farra. Yawancin wakokinsa yana amfani da su ne cikin fina-finan Kannywood. Yana da wakoki sama da 500. Ya yi waka tare da Umar M Sharif, sun fitar da wani album mai suna Rarrashi. Jarumi Adam A Zango shi ma abokinsa ne a masana'antar fina-finan Kannywood. Ya fito a matsayin Nura M Inuwa a wani fim mai suna Rigar Aro. A shekarar 2019 ya rera wakar yakin neman zaɓe ga ɗan takarar adawa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Kamar yadda muka bayyana, Nura M Inuwa ya yi wakoki da dama wanda sun hada da Aisha Humaira, Rai Dai, Baɗi Ba Rai, Soyayyar Facebook, Soyayya, Mijin Biza, Abinda Yake Ruhi, Alkuki, 'Yan Kudu, Zurfin Ciki, Soyayya Ce.